Ya mama da baba? Lafiya lau. Mun zo lafiya ko? Ya karatu? Lafiya lau. Ana gwagwatawa ko? Allah ya yi musu albarka karatun. Amin. Wannan harafin muka ce wannan wani alama ne? Akwati. Akwati ke nunawa? Harafi. To na ɗauki harafi yau harafin ha. Wannan shine karamin harafin ha. Sunan harafin ha, sautinsa h. Sunan harafin ha, sautinsa h. To mi tare sunan harafin ha, sautinsa h. Wannan shine babban harafin u. Ga karamin harafin u, sautinsa u. Sunan harafin u, sautinsa u. Mi tare sunan harafin u, sautinsa u. Aladu. Iya. Yara. Nana. Menene wannan? Da'ira. Me da'ira yake nunawa? Gabar kalma. Suna rafin. Ha. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. La. Suna rafin. La. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. La. Aladu. Iya. Suna rafin. Ta. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Aladu. Iya. Yara. Lala. Menene wannan? Lala. Me ya nake nunawa? Kalma. Yanzu za mu ɗauke su gaba. Muna ganewa za mu gina gaba. Suna rafin. Ha. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Aladu. Iya. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Hutawa. Aladu. Iya. Suna rafin. Ha. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. La. Hula. Aladu. Iya. Yara. Nana. Menene wannan? Tauraro. Me tauraro ke nunawa? Jumla. Suna rafin. Na. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Nana. Baji ba. Nana. Suna rafin. Na. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Na. Nana. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Hula. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Hutawa. Na hutawa. Aladu.